Hello, Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi kwana biyu. So yau dai zan yi magana, zan yi bayani completely a Hausance. Ai ban isa in zauna a ofis ba sai wani ya zo ya murda kofa. Anyway, a gurguje, ina so in yi magana akan wannan abu da ake yi yanzu. Ya daɗe ana yi actually masu aiki, 'ya'ya mata da ake ɗaukowa daga gurare daban-daban a Northern Nigeria, to be precise, a kai su gurin aiki. A ɗauko yarinya daga Bauchi a kawo ta Abuja, ɗauko ta daga Maiduguri a kai ta Lagos, wai a matsayin mai aiki. Yara ne wannan wanda gaba ɗayansu ba su ma mallaki hankalin kansu ba. Ƙanana ne, wasunsu ba su kai shekara 12 ba. Kai a matsayinka na mai gida ko ke mai gida, a kawo miki ɗan wani 'yar shekara 12 wai ta kula miki da yara, sai ki ajiye ta a gidanki. 'Ya'yanki suna tafiya makaranta, ita tana zaune ta musu wanka, ta musu karyawa, ta shirya su tafi makaranta, ta zauna ta miki gyare-gyare kamun su dawo, ta ci gaba da kula miki da yara. To haƙiƙanin gaskiya wannan abu ne mai muni ni as far as I'm concerned. Muna nan kullum muna bayani akan girl child education. In an yi magana ki rinka yara dai an hana yaran mu karatu. Kullum kuka zauna ku ne bini gwamnati bata yi komai ba, bayan gashi nan a cikin gidanki ko cikin gidanka an kawo maka 'ya'yan wasu. 'Ya'yanka suna makaranta na daga 500,000 mai waye sama, amma 'yar wasu tana zaune a cikin gidanka, ba arabi ba boko, ka ajiye ta tana maku bauta. Kuɗin da kanshi da za a biya ta salarin ta ba ta da ikon karɓan shi. Agent za a tura ma ya raba rabi, ya ɗauki rabi ya kai wa mama, ya kai wa iyayenta. Ita a matsayinta na baiwa tana zaune a gidanku, iyayenta suna cin kuɗi, sun haifo yarinya ta zame musu jari. Don Allah, don annabi, wannan irin bala'i, wani irin masifa ne jama'a. Because it doesn't make sense. Iyayen nan da suke irin wannan al'amari, in an yi magana ku ce tukurun talauci yake damu ku. Wani irin talauci ne zai saka ki ɗauki 'yarki mace ki bada ta a shekara 12 gidan waɗanda baki sani ba? Yama a mata fyaɗe, a'a a mata duka, a'a a hana ta tuwo, ke ba abin da ya dame ki, kina zaune a gida kina jira wata ya ƙare a turo miki 5,000. Saboda Allah, ta ina za mu ga annabi? A ina ne mutane za su ga mafita a cikin wannan masifa da Northern Nigeria ta tura kanta? Mu haifo 'ya'ya mu kasa kula da su. Mun zuba almajirai birjik a hanya, yara sun zama marasa kunya saboda ba tarbiyya ba kula. An gama da yara maza, an maida su 'yan iska suna yawo akan titi, ba su da kowane, babu alƙibla. Yaro an turo shekara 10 bai da izu 2 sai a ce wai shi almajiri. Ta ina ya zama almajiri? Almajiri mai neman ilimi, wani ilimi? Yana nan yana goge glass a gaban hanya, in ya ga masu ɗeba ya zuba a guje. Wai yau mota ya buge wannan, gobe yau shine bara. Abincin da zai ci, rigan da zai saka baya da shi, takalmin da zai yawo da shi babu. A matsayinka na iyaye, kana gida kana zaune, kai da Allah ya baka amanan yaran nan ka kula da su har zuwa lokacin da za su mallaki hankalin kansu, su nemi abin kansu. Kana tunani a matsayinka na uwa da uba ba amana Allah ya baka ba? Kai raising yaran nan, ka ba su duk abin da ya dace. In kai musulmi ne, ka san muhimmancin tarbiyya, kuma ka san cewa idan baka ba su tarbiyya ba za ka shiga wuta. Wannan fadar Allah ne, ba hadisi ba ne. Amma mun zauna muna kallon abin nan yana faruwa, ya mana katutu. Shekaran jiyan nan, yanzu case da nake dealing da, yara 2 aka ɗauko daga Kaduna aka kawo su Abuja gidan wani mutum, ba a san shi ba, ba a san waye bane shi.
yaran nan suka zo ya ba su ɗaki ya zauna da daddare karfe 2 dare ya shiga cikin ɗakin su tsirara aihuwan uwar shi ya yi musu fyaɗe ya kulle su a gida. Da ƙyar muka nema yadda aka je aka kwakulo yaran nan aka ciro su. Ina uwarsu da ubansu suke? Suna kwance a Kaduna, wai sun turo 'ya'ya wai su zo makaranta, su zo nema musu kuɗi. Subhanallah. Gaskiya fi sabilillahi. Society mu na Northern Nigeria ya kamata mu tashi mu zauna. Mu duba wannan abin a matsayin matsala da yake damun kowa. Tun kana da arziki, kana da 'ya'yanka, kana musu abin da ya dace, does not mean sauran waɗannan abubuwan da suke faruwa ba abu ne da ya kamata gaba ɗaya mu zo mu taru mu zauna mu san yadda wannan abin zai yi. Ya kamata manyan mutane su daina ɗaukan yara ƙanana a gidajensu a matsayin masu aiki. This should be a law somewhere. How can a 12-year-old be in your house taking care of your children? If let's say taimako ne na ɗauko su daga ƙauye zan mina, amma ka sa su a makaranta mana. Ka sa su a makaranta, ba sai ka saka su a makarantar da 'ya'yanka suke ciki ba. Sai ka saka su a makarantar gwamnati idan yaranka sun tafi su ma su je su dawo, kamin yaranka su dawo. A'a, wannan ma ba zai yi ba. Nema musu lesson teacher ya koya musu karatu, rubutu da karatun nan dai su samu wani abu ma rayuwarsu. Ya zamanto zuwansu gidanka ba wai zuwa ne kawai na a wulakanta su, a maida su ma'aikata ba. Dan Allah dan Annabi, manyan mata da suke da abin hannunsu da yaran nan suke ƙarƙashinsu, domin Allah da Annabi na roƙe ku dan darajar Annabi ku duba wannan abin. Ku yi tunanin 'ya'yanku, ku tuna idan 'ya'yanku ne suke cikin wannan position ɗin, ya za ku ji ma rayuwanku. Ku taimaka musu in har kun ɗauke su, domin Allah da Annabi ku yi treating nasu kamar 'ya'yan cikinku. Dan Allah, saboda ɗan mutum baka san wanne ne zai taimake ka ba. Wallahi baka sani ba. In ko baka ji ba, wata rana za ka gani. Allah ya samu dace.